ya kamata ku kuma talakawan ƙasa kusancewa su fa waɗannan mutanen da ake gwagwarmaya a kan zaɓensu buharin kaɗai muka sani shine kaɗai gaske shi ta bayyana, sauran sun zo sun shiga albarkacin buhari ne, ba san ina suka dosa ba san mecece manufarsu ba a ma san ko 'yan aiken suwana da suwa'e ba ne. A ƙarƙashin wannan su ji tsoron Allah, zargi da tsoron da ake game da su kai ya bayyana, sannan ku kuma talakawa wallahi ku sa zuciyarku a sanyi, babu mai iya gyaran Najeriya sai Allah. Shi kanshi Buharin in ya hau irin yadda ya samu ƙasar a dagwalgwale sai ya ci shekara 4 tukuna bai san ina ne clutch da birkin da zai taka ya ƙara mata giya ta yi gaba ba don komi ba, saboda rudanin tattali da siyasa da addini da zamantakewa da halaye da ƙasar take ciki. Amma